ba sa ma cewa wai an ci nasara ko kuma ai yanzu ba ana cewa ai an kai musu hari nan an je nan an hari ba a'a ai su suna ganin ai ku gama yi sai sun bari kamar abin ya lafa sai su kai wani su matsalar su sai sa ka gani duk lokacin da aka ce wai ah, ka a yi zaton ka a yi zaton sai sa mu za mu ce jami'an tsaro na Najeriya cewa kar ku yi kar ku yi kar ku yi kar ku yi ihun nasara kar ku yi ihun fitowa da kar ku yi ihun cewa ai yanzu mu mun ci nasara kuma ya zama lokacin da za su zo su kai ma mutane kamar ka duba abin da ya faru a Zamfara ba ana cewa ai an kai musu wani irin farmaki ne wanda aka ce an ci nasara wai gurin da suke taron aure ko ba gaskiya ba amma da suka tashi ba sai suka je gari da suka kwashe mutane 25 suka kwashe su gurin aure ne fa su ma gurin aure suke can kaga me suke cewa kun yi mana mu ma mun yi maku to haka suke shi dan ta'adda bai taba cewa bai shi har ka kashe shi ko ka kashe shi ko yana bakin mutuwa zai ce ma gara ka kashe shi amma in wai ya faɗa maka sirri bai iya wannan ita wani irin aƙida ne za a ce bature na ce masa cult kamar ƙungiya ce wanda su suna ganin ai in suka ce ga abin da suka tsaya ba dole ne kuma sai sun ga ƙarshen duk da yawan jama'an tsaro da ake da shi su ai kana ji kullum ai kaga abin da ke ƙara ba su ƙarfi wannan yanar gizo kullum kullum suna ganin labarai suna jin labarai suna karanta labarai da ƙasashe daban-daban su Pakistan su ƙasashe dai da ake wannan ta'addancin da fito suna nan sun karanta ta so in kana tunanin wai a'a ka ci nasara babu shi saboda mutane ne wanda suna da ƙarfi suna da kuma jajircewa so din kana tunanin wai a'a za ka iya cin masu nasara ba a yi masu so duk inda kai masu duk inda kake tunanin kana da ƙarfi sai sun nuna maka duk wasa kake saboda haka za ka ga in an tare su Katsina za ka sun dawo in an tare su Benue za ga ai ba ana magana me sunan wannan ƙasa Yalwata ko a Benue ko ba ma yi shuru ba sun dawo boko to haka suke inda kake su tafiya suke kuma raba kansu suke a abin da yasa ka ga na Jos da na Benue ya zo daban su matasan wannan ƙauyukan suna da nasu matsala saboda matsalan shi ne yanzu in sun zo kamar suka ga makiyaya sun zo sun shiga gonansu inda da za su kai ma gwamnati ƙara sai su ɗau fansa ne ko doka hannunsu ko kuma bayan sun ɗau dokan sai su ɗauki shi bafulatani ko kuma makiyayi gara ka kashe shi da ka ɗauke mai sani to haka suke sa in ka ga ai matsalan da ake da shi a Benue da Plateau matsala ne na mutane ne masu yunwan cin nama to haka suke ba a dai so a faɗa ma duniya gaskiya ne amma maganan gaskiya ɗaya ne su zama suke in suka zo sai ka ga mutum ya zo ya bi Fulani har ya kori Fulani ya kama shanu Fulani sai ya zo kuma ya raba wannan ya kai kasuwa ya saida wannan kuma to duk Fulanin da kai mashi fa zai dawo ka manta wai ka ci zarafin shi ko kuma ka yaƙe shi ya zo ya shiga gonanka amma me ya kamata kai ai sai ka je ka faɗa ma gwamnati wane ya shiga min gona
amma me ka yi ka zo ka kama shi baka kashe shi ba sai ka kama awakin shi sai da ka kama awakin sai ka je ka saida ko kuma ka je ka yanka ka rarraba da kaga shi ne abin da ya sa kaga ana ta samun matsalar na Benue da Plateau saboda a kulla yomi in ka ka batun Plateau batun Benue za ka ga abin nasa daban yake da sauran abin nasa daban yake yauwa amma ka ga kamar Zamfara za a ga sun zo za su yi garkuwa da Katsina suka za su yi garkuwa da in ka je Sokoto abin ɗaya ne amma da tsaran kai nan za ka ga in suka zo duk inda suka zo sun kora su sai su kwashe dukiya kuma shi ba ka yi mashi wani sai za ka ga abin yaƙi ci yaƙi ci ba ka ba ai abu ne da ya kamata ba tun yau ake wannan me yasa za ka ga sojojin suna bakin daga inda aka san yan fulani amma me yasa ba ka ganin sun shigo sun tara masu har yau ai duk inda ake nan yalwata akwai fulani akwai asalin camp ne na sojoji yau in ka zo Bokos kana zuwa Riyom daidai hanyar Riyom kafin ka ƙarasa ga babban camp ne na sojoji yauwa wanda to su kaga jihar Plateau da Benue abin su ne in yanzu ka duba kamar Benue abin da ya sa kaga tashin hankalin Benue kaga abin ya zo da siyasa ya zo kuma da cin zarafi siyasa ɗaya gwamnan nan ya zo aka zo aka ce to a yi zaɓen ƙananan ko ba gaskiya ba ne aka gama aka yi zaɓe a jihar Benue ne an gama zaɓen nan ya zo ya ce shi bai yarda ba ya zo ya kawo malamin ya kawo malamin nan ya kawo ni ya ce wannan su zai ba mu yes ba tare da sun tsaya je ka tambayi duk wanda ya san masaniyan zaɓen da aka yi to akwai wani wanda zai ce maka ni kuma na dinga hasada rigima saboda na san wannan kujera mutanen nan su suka zaɓe ni su suka bani wannan yanci su suka ce in fito ai da ba su karɓi kuɗin su ba ai da ba su ce masu fito ba ai da ba su ce masu a sai su ce wannan zaɓen ƙananan hukumomin mu ne za mu yi jam'iyya ne kaza za mu yi kuma kar ku fito kan ma ku sha wahala ku fito saboda mu ma ko kun yi za mu ba mu ƴaƴanmu za mu ba mu ƴaƴan jam'iyya haka aka haka to na jihar Plateau tun daga tare har yanzu rigima ne na mutane duk lokacin da sun fito ne su biyu kamar shi kaga wannan nan da wannan wanda ya zama shugaban jam'iyyar APC shi wannan dama a maganan da aka yi shi ne ya ci shi wannan wanda ya zama APC ya fito ai ya fito shi professor ba ya fito amma PDP suka ce su kuma yan jihar suka ce su kuma ba za su yi PDP ba za su yi APC saboda wahalar da suka sha da shi wanda ya tafi suka ce ba ƙaramin wahala ba irin kukan da ba su kama shi amma ba zai komai a kai shi ne suka yi iskan kare da wannan fata suka ce to su gara su mara shi wannan bayan shi ne ka gani to haka din ne yasa su kuma wancan ganin cewa suke a'a ai mu mun san wannan zaben da aka yi mun sani mu muke zauren zaben mu muke inda aka yi zaben mu ne muke da mutanenmu kuma
sun ba mu sun ba mu sun ba mu eh, eh, kamar a ce gaskiyan al'amarin da ya faru to shi ai da aka ce maka kana da menene aka ce dan bangar siyasa ko kuma wanda aka ce ma wanda kuke neman kujera ɗaya da shi ba abin da ba zai din ya ɓata maka gwamnati har ka gama wa'adinka ba komai bane a gurin ɗan siyasa. Sai yasa za ka ga za a ce maka ɗan siyasa a duniya dai kam mutumin da bai ɗauki ran mutum komai ba don siyasa sai baƙin mutum in yana siyasa ganin yake ai shi a duk lokacin da yake neman abu in aka ce ma sarauta ne ko kuma yana neman mulki to kowa ma ya mutu to in kowa ya mutu shi kuma da wa zai mulka yauwa to haka yake shi ɗan siyasar Najeriya.
zamani tun daga kuma ci in in kuma zai fara ni in dai ne shi ake yi nan ba guri ne inda take haka saboda haka magana ko kai ji daɗi ai gara faɗa musu saboda abu ɗaya da nake cewa kullum shi su daɗin da suke ci saboda duk ni wannan farmakin da ake taɓa shigowa a ce yau an ɗauki gwamna ko an ɗauki ɗan sanata ko kuma an ɗauki ɗan shugaba ba ka taɓa ji ba nan za ka sani abin da biyu a ciki din ni kullum ina musu da mutane ce wai shin wannan 'yan ta'addan ba su san gidan gwamna ba ne ba san gidan shugaban ƙasa ba ne ba san gidan tsohon shugaban ƙasa ba ne a'a ai tun da har za su iya zuwa su tare amota na sojoji har su ƙwace a jihar Zamfara to me zai sa ba za su iya shiga da amotan ɗin nan har su je gidan gwamna ba me aka yi lallace gashi nan kuma sun zo suna rawa a kai suna ta buga bindiga da suka ai su ba za su taɓa ce maka ai abin da aka ce mana ƙarya ya shigo eh ƙarya ne saboda ai sun ɗauki 'yan Najeriya ba su da hankali saboda haka mu maganar da muke cewa shi ne in za su tashi in kuma ba za su yi ba su bai 'yan Najeriya akwai dajin akwai ƙauyen da in ka je yau wallahi dan ƙauye ya fi sanin sun san wani tafiya duk dai an hana itace yau an ce yau a ci a bari yau ana da duba gari ko kuma 'yan banga ko kuma a ce yau an ce duk ɗan gari in dai kana da iya riƙe makami ka riƙe to ina iya ma da duk wannan saboda me wannan matasan da kake gani sun san iyakan wa'annan yaran yawancin su ai baki ne yawancin mutanen da suka zo saboda tsoro ne kawai kaga har za su zo su zauna su tare a gari ka duba Naija ka duba Kebbi ai duk
suka san ana sana'o'i na suke zuwa su tattara. Sun zo inda ake sana'ar kifi da waye-waye da suka san kuɗi na fita da wuri. Yes, a Barna haka suke yi. Duk inda suka san ana sana'a a saida a saida a saida. Su sai su zo su kawo mai su karɓi kifi. Za su samu kuɗi. Sun san ranar kasuwa ya suke yi ya za a ce wai har za su shigo kasuwa. Zo su tarwatsa kasuwa. Wai kuma a ce wai jami'an tsaro ba su iya zuwa ba. Kuma sun ce za su shigo garin. Dama ai an ce ato nan matsalan yake. Nan matsalan yake za a ce maka bari a kira shi su kuma can ba su da wani hafsa ba su cewa bari su da a kira wani ko kuma a kira malam wani bari a kira shugaban kasa sai ya ce can kawai in an ce yau fa yau a fita duk kowa ya zama shugaba. Amma su nan in an ce maka jami'an tsaro ne za su fita sai fa an kira mutumin da ke Abuja. Ana so a cece rai ne ko kuma ana so ne kawai a yi siyasa. Kullum sai dai a zo gidan rediyo a zo gidan talabijin ana nuna wani tsofaffin kamu da aka yi. Ba shi ba ne. Ƙauyukan nan in ka je duk ranar Allah mutanen nan ba sa kwana da duk ƙauyukan nan ka je sun yi noman ma ba su ma iya aje muhallin da suka yi ba. Sun zauna a gidan ma ba sa iya zama lafiya. Duk matasan nan sun gudu sun dawo cikin birane. Saboda me in an dinga kashe matasan to zuwa za su da kai. To za iyayen za su ce ku sayar da rumfunan shinkafa da masarar da kona ku sayar babura ku koma ba ga su ba na za ka duka suna nan duka bayan garin Abuja za ka ga yaro da sabon okada. Me yasa za ka ce mashi da ne yanzu ana batun gona duk sun koma gona. Ba ka ganin mai ruwa ba ka ganin shushana ba ka ganin mai yankan farce sai damina ya yi nisa za a ga dawo. Amma yanzu ga su farje a ko sun koma ba zaman lafiya to ya za su koma. Saboda haka kira muke da gwamnati in ta san ba za ta iya ba ta bar mutanen nan. Akwai wanda fa yana da lafiya a ƙauye. Akwai wanda da za ka yi mishi a ƙauye sai dai ka gama yi. Muna dai ganin budget. To nan daikon da muke da shi a Kaduna me aka yi? To ka gani? To ka gani? Na farko na biyu Kawai in haka ne in ma wannan zargi ba ta fita ba wani zarge ne. Ai su din cikin tsoro ne wallahi suke wannan. in kun Kawai kawai kowane
sosai gona sosai da sosai to dai aka ce ai haka ba dai suka abun yi ya in har ai wajen lalata to dai ba kwarai dole kuma ta kwarai koyo kai lokacin
raina an mai da su kamar ba a ɗauki wannan masarautar da yanzu gwamna da ya san duka duka shi wa'adi ya daɗe ya daɗe shekara wai sai ka duba wai ba wanda yake uba wanda yake ya haife ka yi ɗa da shi wai ka ce wai a lokacin da wai bai fito ba wai bai baka mutane ba yanzu za ka to ba dole abu ya lalace ba eh saboda haka kira muke sai ana so a gyara eh kuma abu ɗaya ne da ba mu yi mu wanda muka ba abu ne ba mu yi duka duka da suke daga majalisar tarayya har na jiha har na ƙasa duka duka amma